Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, dan namu na subscribe da garawa, ka kuma yi like da share dan samun shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka daura. Mun gode. Ga wani sako na musamman zuwa ga al'umma daga tashar Waiwai Media. Hakika, ilmantar da ƴaƴanmu da ba su tarbiyya nauyi ne da yake kan mu, ba kan wani ba. Don haka ba daidai bane mu jefa rayuwar ƴaƴan da Allah ya bamu amana cikin hadari da sunan zuwa almajiranci, musamman yanzu da zamani ya lalace. Mu fatuna duk lokacin da muka baiwa wani ƴaƴanmu ya tafi da su da sunan almajiranci, to Allah kadai ya san irin hadarin da suke fadawa na yunwa da kadaici da kazanta da barazana iri-iri na rayuwa, wanda in ba a yi sa'a ba har su fada hannun mugayen mutane da za su iya hallaka su, ko kuma ma su cusa musu munanan aqidun da wata rana za su dawo su cutar da al'umma. Don haka sai mu kiyaye a ƙashin gaskiya. Idan karatu muke son ƴaƴanmu su yi, to zamani ya sauwaka mana komai, inda a kusan kowane karkara a wannan yankin namu akan samu makarantun Islamiyya, har da makarantun da ake koyar da darussan zamani da na addini. Kuma ya kamata mu sani, shi fa bara ba addini bane. Annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi hani ga bara. Mu haɗa hannu mu kauda barace-barace don kare mutuncinmu da kare mutuncin addininmu da inganta al'ummarmu. Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, dan namu na subscribe da garawa, ka kuma yi like da share dan samun shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka daura. Mun gode.